To fa al'amura sun dakushe. Na huta gari na ne kuma a ƙauyen aka haife mu, amma na bar garin na dawo birni ba domin komai ba, saboda masifa da bala'in da Allah ya dora wa karkara, musamman aljinu, mayu, hatta ma da tsafi-tsafi. Shi yasa na bar garin. Me ya kawo ku gidana? Dama wannan ƙari dare ba shi da lafiya, shi ne muka kawo shi tunda kai da sarkin Borigo da Allah da adaba komai shiru. Wannan aiki fa ya zama dole ne mu yi sacrifice. Dolen mu ne kawai, tunda mun amince akan dami to ya zama wajibi sai mun yi. To kaga nan ma tsiya ta daɗa. Zaka ji cikin ka babu komai kuma ka ci abinci. Kayan maye. Dube ni nan. Kayan maye. Ara masa. Annoba sun tafi, kana cewa su dawo wani wubin ta nzi bitu. An cuce wa, an cuce wa. Sai na makurciyar da ka gagara sanin hanyar da zaka fita. Domin mutane suna gaya mun abubuwan da duka ke yana da kyau, ina alfahari da kai. Allah ya saka da alheri. Sai dai baka gaya mun ina ne wuce ƙauye ne zaka je. Wani ƙauye ne shi na huta. Na huta? Gila mai na min.